Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da ainihin sake shigowa a cikin wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Enterprise. Kamar yadda ainihin sanarwa ta gabata cewa insha Allahu yau za mu kawo muku sabon magani wanda ainihin zai taimaka wa ainihin magidanta. Wato magidanta, idan na ce magidanta muna nufin iyayenmu maza waɗanda suke da aure. Wannan maganin da yau muka kawo muku zai magance abubuwa guda uku. Na farko kankancewa al'aura, na biyu rashin kuzari, na uku kuma sa'an ainihin saurin inzali, saurin kawowa. Insha Allahu waɗannan matsaloli guda uku su ne yau za mu ba da magani da ya shafe su. Da haka duk wani magidanci da ke kusa ya ɗauki biro dinsa da takardarsa ya rubuta abubuwa da zan ambata. Idan matar aure ce rubuta domin ki taimaka wa mijinki idan kin san yana da irin wannan matsala. Domin yawanci maza ba sa cika ainihin tsayawa su duba su suka kalli bidiyo ko kuma su ga ainihin wata magani ko wani magani su ce bari su gwada ba. Kunya ko me ke damun su wani lokacin ba ka iya ganewa. To amma ga magani kyauta. Idan kina da bukata ko kana da bukatan tattaunawa da mu, ga nambar mu akan screen, ka ɗauka ko ki ɗauka ki tuntube mu domin karin bayani. Wannan cibiya ta Salafi Islamic Medicine Center ko Enterprise Agege muke a Lagos kenan, Agege jihar Lagos. Cibiyar mu tana nan ga waɗanda suke bukatan kasuwanci da mu sai su ɗauki nambar mu su kira mu. Muna da magunguna na maza da na mata. Muna da magunguna da suka shafi diabetes cuta ainihin na siga kenan, malaria, typhoid da kuma basir da sauransu. Muna da magungunan da suka shafi matsalar jinnu. Muna da ainihin magunguna na matsalar jinnu, sannan muna da ainihin na sihiri. Sannan wannan cibiya tana yin ruqya ga waɗanda suke bukatun tattaunawa da mu, ga nan akan screen. Kai tsaye mu je akan abin da na ambata, maganin da zamu bayar domin a samu waraka. Abubuwa guda 7 wannan za ku nema. Abubuwa guda 7. Na farko za a samu ruwa. Za ki tanadi ruwa ko kuma za ka tanadi ainihin ruwa lita guda 2. Ruwa tsabtataccen ruwa lita guda 2. Idan ka samu ruwa lita guda 2, abu na biyu za ka samu namijin goro guda 7. Kada ya wuce. Ka samu manya-manyan sa guda 7. Bayan ka samu namijin goro guda 7, sa'annan ka samu tafarnuwa curi guda 3, dunkule guda 3. Kada ka samu manya masakaita haka, ba dan kankani ba sannan ba mai girma sosai ba, masakaici. Yawwa sai ka samu ainihin guda 3. Bayan nan sai ka samu ɗanyen citta, ainihin guda 7, shi ma masakaici guda 7. Idan ka samu abin da za ka yi a nan sai ainihin ka yi blending dinsu gaba ɗayansu, ka hada su a wuri ɗaya. Daga nan sai ka samu ainihin lemun tsami. Lemun tsamin nan za ka samu manya guda 3 za ka samu. Guda 3 lemun tsami manya ainihin guda 3 za ka samu. Sai ka ainihin shi ma ka yi blending dinsa. Ka yi blending tare da bawon gaba ɗaya za ka hada, kada ka ainihin matse ruwan, ka yayyanka shi ƙanana sai ka yi blending dinsu ko kuma ka basa a daka maka su. Bayan an gama sai ka samu ainihin garin kanumfari. Garin kanumfari idan ka samu shi ma cokali guda 3. Daga nan kuma sai garin habbatu sauda, shi ma cokali guda 3. Afuwan bangaren ainihin garin kanumfari din rabin cokali. Cokalin kuma cokalin da ake cin abinci da shi, rabin sa za ka yi amfani da shi. Sannan habbatu sauda shi ma rabin cokalin da ake cin abinci da shi za ka yi amfani da shi ma rabinsa. Sai ka hada a cikin wancan hadin da ka yi blending din su din. Sai ka ɗauko ruwanka lita guda 2 din ka ɗora akan wuta. Sai ka ɗauko wancan hadin gaba ɗaya ka zuba su a ciki, ka bashi ya tafasa sosai gwargwadon minti 30. Ko da yana tafasa ka bashi har sai ya kai minti 30.
saboda lokaci ya riga ya tsimu, ya kalansa ya fara canjawa. A wannan lokacin zaka sauke sai ka tace shi, wallahi ka samu maganin da zai magance maka matsalolinka da ka dauki shekaru kana neman maganin su baka samu ba. Wallahi summa tallahi, in ka yi wannan hadinin zaka samu waraka da izinin Ubangiji. Kana iya hada zuma a ciki bayan ka sauki, ka hada zuma gwargwadon yadda kake bukata kana sha. Zaka samu wato kofi karami irin na masu sai da wato masu shan atayi, irin wannan kofin ka sha cokali, wato ka sha kofi ɗaya da safe, ka sha cokali wato kofi ɗaya da daddare. In Allah ya yarda daga ranar da ka fara shan maganin zaka ga canji da izinin Ubangiji. Babu banganan wai sai sati ɗaya ko sati uku sannan ka fara ganin canji. Daga ranar da ka fara zaka fara ganin canji, amma da sharadi ka ci abinci sa'annan ka sha magani. Ka ci abinci sa'annan ka sha magani, domin idan baka ci abinci ba ka sha maganin zaka rinka jin kaman ainihin jiri, kaman jiri na ɗaukan ka saboda ainihin karfin magani. Ga wanda ainihin baya da zuma ba dole bane, zuma din ainihin option ne. Idan babu zuma ka sha shi a haka, kada ka sa siga. Amma idan zaka iya samun mazar kwaila, kana iya amfani da mazar kwaila ka zuba a ciki ka sha. Idan babu mazar kwaila, sha shi a haka din, da izinin Ubangiji zaka ga canji. Idan ka ga kana da bukatan karin bayani ko maganin da a salafi mu muka fitar da kanmu, kai ba za ka iya irin wannan hadi ba, to muna da ainihin maganin special package from As-Salafi Islamic Medicine. Kofar mu is open to everybody. Da haka idan ka kira mu, ko namiji ko mace, da izinin Allah za mu saurare ku. Ko kuma kai mana magana WhatsApp. Kullum mun fifita ainihin magana ta WhatsApp din, saboda wani lokaci zaka iya kira mu yi busy akan wasu ayyuka. Dalilin wannan ba za mu iya ɗauka wayanka ba, amma idan ka ainihin ajiye WhatsApp number ka, kai mana magana cewa ni ne wani daga wuri kaza, ina son tattaunawa da ku. Idan muna gani za mu yi maka magana ko kuma mu kira ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.